To a makon nan ne dai mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Alhaji Hamma Adama Ali Kumo Katikan Doma a matsayin memba a hukumar raya shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Za mu ranka ya tare da ku domin jin shin wane ne Alhaji Hamma Adama Ali Kumo. Hamma Adama Ali Kumo matashin ɗan siyasa ne da ya fara da matsayin zababben kansilan Jeka da Fari a ƙaramar hukumar Gombe. Ya zama ɗan majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Gombe ta Kudu. Ya zama mai baiwa gwamnan jihar Gombe shawari kan harkokin majalisar dokoki, kuma mamba a majalisar zantaswar jam'iyyar APC ta ƙasa. Yanzu kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaɓe shi domin ya zama mamba a hukumar raya shiyar kudu maso gabashin Najeriya. To ko yaya mutanen jihar Gombe suka je da wannan sabon matsayin da ya samu? Ga ra'ayoyin wasu daga cikinsu. Muna yi wa Allah godiya musamman a wannan lokaci da muka samu wannan dama a arewacin Najeriya ga baki ɗaya. Da farko ina mai farin ciki da samun wannan matsayi a matsayin jihar Gombe da ci gaban Najeriya baki ɗaya musamman arewa. Lallai shugaban ƙasa ya ɗauki matashi haziki wanda ya fito cikin gwagwarmayar siyasa. Dr. Muhammadu Ali Kumo mutum ne wanda ya fito a 99 a matsayin wanda ya fito takara. Zaɓaɓɓe ne wanda ya fara siyasa cikin zaɓaɓɓun mutane a siyasar Najeriya a wannan mataki da muke ciki a wannan demokuraɗiyya. So kuma ya zo ne a matsayin matashi wanda a wannan lokacin a Jeka da Fari akwai mutane waɗanda idan ka dube su, ka dubi girmansu, aka ɗauke shi aka ba shi kansila, to a wannan lokacin ma gaskiya akwai ayyuka da ya yi, musamman ni ɗan PDP ne yanzu kuma ina jam'iyyar PDP ne yanzu. Lallai Bola Ahmed Tinubu a irin waɗannan matasa da yake zalukowa ke ba su shugabanci musamman na wannan Dr. Muhammadu Ali Kumo da ke Jeka da Fari a Gombe State, muna tabbatar masa bai yi zaben tumun dare ba, kuma ya zaɓi ɗan siyasa wanda zai taimaka wajen kawo shawarwari don haɓaka wannan yanki da ake neman matasa su taso cikin al'amari mai kyau. A baya an rasa irin waɗannan gwamnatocin. A baya sai ka ga waɗansu irin mutane ne ake ɗauko su wayanda sun manta ma yau ɗinsu ballantana gobansu. To sai ka ga su ne ake ba shugabanci. Amma kaga a wannan mataki a kansila don tuna wani abu da dai yanzu siyasa ta raba ni da shi, jam'iyya ya raba ni da shi. Tun da ya zo ya zama kansila a Jeka da Fari, tsohuwar kasuwar nan ina ganin mutane ba san me da tuwaye ba ma a kansilansa. Tsohuwar kasuwar nan tana rufe, tun da aka yi sabuwar kasuwa aka rufe tsohuwar kasuwa, banda yara su je suna wayansu masu kwallo ko menene, kawai guri ya zama a rufe shi, kuma gurin da aka fara kasuwa kenan fa a jihar Gombe. Amma sai aka manta da shi. Zuwansa 99 kansila ina iya tunawa ya zauna ya samu ciyaman, kuma ya zo ne a jam'iyyar da ba ita bace ciyaman ɗin yake mulki. Ya kuma iya ƙoƙarinsa sai da aka zo aka raba tsohuwar kasuwa. Yau a jihar Gombe a kasuwannin da suke cikin garin Gombe, a sabuwar kasuwar ma aka rasa wani abu sai an zo tsohuwar kasuwa a same shi. To ina tabbatar maka shi yasa a yau da naji wannan matsayi ya samu dattuwa, na gabaran ajiye jam'iyya don matakin ci gaban yanki ne wanda ma jihar Gombe su ne aka yi wannan gatan. To tunda an yi wa jihar Gombe wannan gata, ni kuma Jeka da Fari na san waye dattuwa, kuma matashi ne wanda a yau ina daga cikin wanda yanzu ina kukan wani matsayi. Da mu zo kan gaban da mu ɗan Jeka da Fari muna cewa dattuwa ɗanmu ne, yan haka suna ce dattuwa ɗansu ne. To Najeriya Tinubu ya ce dattuwa ɗansa ne. To ina ganin gaskiya mu ajiye dukkan abin da za mu yi, sai dai mu yi masa fatan alkhairi kuma mu yi addu'a akan wannan matsayi amfani al'umman, musamman matashi ne ya dubi harkokin matasa daman kuma akan aikinsa. Alhamdulillahi, da farko dai muna ƙara gode Allah subhanahu wataala da wannan matsayi da shi mai girma shugaban ƙasa ya dubi dan uwa yaya kuma uban gida wato Honorable Dr. Ali Kumo ya bashi wannan matsayi na board member
a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Muna ƙara gode masa, muna taya shi kuma Allah ya bashi ikon sauke wannan nauyi da Allah ya dora masa. Alhamdulillah, shi Honorable Dr. Ali Kumo mutum ne jajirtacce wanda a tarihin siyasar jihar Gombe ba za mu manta da shi ba, musamman mu yan cikin Gombe local government, sannan kuma musamman mu mutane matasa na Jeka da Fari. Babu wani ɗan siyasa matashi da ya fara da grassroots wanda ya taimaki matasa da mata da ma al'umma gaba ɗaya. Shine mutum ɗaya haziki wanda har gobe muke farin ciki muke alfahari da shi. Shine kansa da ya fara yi a Jeka da Fari, wanda tun da aka dawo mulkin demokradiyya a shekarar 1999, wanda ya gabatar da ayyuka cikin wannan mazaɓa tamu ta Jeka da Fari. Shine mutum ɗaya wanda har yau ba a yi kamar sa ba. Har gobe aka shiga cikin Jeka da Fari akwai ayyuka da yi, kuma babu wani matashi ko kuma wani mutum a Jeka da Fari wanda ba alfahari da shi. To wannan matsayi da Allah ya bashi, muna taya shi riko ko muna taya shi murna. Allah ya taimake shi, Allah ya ɗora shi akan wannan matsayi, Allah kuma ya bashi ikon sauke wannan matsayi da yi. Sannan mu al'ummar Jeka da Fari ko kuma in ce Gombe local government, har kullum muna kiransa da ya haƙuri ya sake dawo wannan yanki namu kamar da muka yi a baya. Mun yi kira mun shiga kafafen yada labarai, mun yi kira da ya dawo Gombe local government domin muna neman irinsu matasa masu jini a jika wanda kuma za su taimaki al'umma, su taimaki ƙasa baki ɗaya. Kun ji yadda al'umma suka bayyana fatan su, musamman ma matasa, game da wannan mukami da Hamma Adamu Ali Kumo ya samu, wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi. Babban fatan da za mu yi masa shine Allah ya bashi nasara, ya kuma sanya ya sauke wannan nauyi da aka dora masa. Sunana Yusuf Ishaq Baji. Assalamu alaikum.